annoba na corona ta zama ruwan dare. Corona gaskiya ce, masu kariya ta sun tafka kuskure. mun kare kai dangi. Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare. Corona gaskiya ce, masana suna bayanai mu an kare. mun kare kai dangi. matakai na kare kai sai mu bi su kar mu kuskure dangi. Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi. mu zan wanke hannuwanmu akai-akai. Corona gaskiya ce, da hannu sanitizer sai mu murtsuka akai. mun kare kai dangi. ruwa da sabulu mataki na kare kai. Corona gaskiya ce, fuskar mu bar yawan sa hannu akai. mun kare kai dangi. tare atishawa in za mu gwiwar hannu za mu sa dangi. Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi. da akwai face mask abin sa a fuska ne. Corona gaskiya ce, yana hakara iska garkuwa gare mu ne. mun kare kai dangi. kwayoyin cutar yana hana shigar su ne. Corona gaskiya ce, ga mai cutar kuma yana hana fitar ta ne. mun kare kai dangi. ka'idar amfani da shi ne masana lafiya sananu. Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi. tazarar mita 3 junan mu zama ba. Corona gaskiya ce, mai tari mai nesa ba ma matsin shi ba. mun kare kai dangi. abin tara atishawa shara zuba. Corona gaskiya ce, Cunkoso koko dandazo bai kamata ba. mun kare kai dangi. kasar waje wanda ya dawo ya killace kansa sati 2 ya dace. Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi. mu bai hukumomi haɗin kai mu zan kula. Corona gaskiya ce, dokoki mu bi su dan kauce matsala. mun kare kai dangi. shawarar masanan mu za ta zama fitila. Corona gaskiya ce, zauna a gida 'yan uwa kar mu hasala. mun kare kai dangi. domin kariyar mu al'umma mu bi doka hakan ga yada. mu bi doka kan ga yada ce. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi. mu bi shawarar masana don kare kanmu a ko'ina. gwamnati ke kuma ki taimaka don sauƙaƙawa ga talaka. attajirai birni da ƙauye ku tashi kuma ku taimaka. domin in wani yana da shi abinci gida wani bai da shi. bibiya don isar da shi don tallafin yake ga masu shi. domin kar ayi kwana da shi. ya al'umma mu dubi rabbana mu tuba laifuka mana da su. ya rabbana aghfir lana zunubana warham lana tawaffana musliman wa alhiqina bisalihin.